wani hanya kake gani za mu bi mu shirya a samu adawa matsananciya tsakanin talakawan wannan gari da mai martaba? Takobin sarauta. Masarauta ce wadda ko ba ka da rawani idan ka mallaki takobin tarihi to kai ne sarki. Ni ban da wani buri a rayuwa da yau zan hana idona bacci sai na karanta littafin nan in gano sirrin ciro takobi. Na ga abin da muka so fiye da komai a duniya. dama za ki zo? Ka san dole zan. Shi ya kamata ya zo ya mana godiya domin talakanmu ne. Hamza. Manta da cewa da masoyi baya nisa. Takobin sarauta labari Abubakar Bala Mage tsarawa Malam Hassan Turangi.